Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta sake kai wa Iran hare-hare a rana ta 7 a jere. Hukumomi a Venezuela sun ce mutum fiye da 5,000 ne suka mutu sanadin girgizar ƙasa biyu da suka afkawa ƙasar a watan da ya gabata. A Najeriya, bangaren jam'iyyar adawa ta PDP da Tanimu Turaki ke jagoranta ya yi watsi da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke kan kwamitin amintattu na jam'iyyar. Hayya zuwa yau da suke ikirarin su ne shugabannin jam'iyya aikin baban giwa ne. Wannan kotun da zamu ɗaukaka ƙara yanzu sun tabbatar da haka kafin yau. Saboda haka zamu koma gare su sake bayyana abin da suka yi a baya. Kuma in a can din yayi muna daɗi, alhamdulillah ba mu tunanin sabanin haka. Rundunar 'yan sandan wato Najeriya ta samu nasarar kama wasu da ake zargi da safarar miyagun kwayoyi ga 'yan bindiga a ƙaramin hukumar Funtuwa a jihar Katsina. Ana zargin shi bisa ga bayanan sirri da suka bayyana da hannu dumu-dumu a safara da kuma fataucin miyagun kwayoyi, wanda kuma ana zargin shi da kai wannan miyagun kwayoyi har zuwa ga ɓata garin 'yan bindiga da ke addaban yankin ƙaramar hukumar Funtuwa. Za mu kuma kawo muku hirar da aka yi da shugaban kungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe a filinmu na Gani Mina Hanya, amma yanzu ga labaran duniya. Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa mutum 7 aka kashe yayin da 50 suka jikkata a harin da Ukraine ta kai kan wani yankin wato kasar Rasha. Iran ta kai hare-hare kan cibiyoyin sojan Amurka da ke kasashen Bahrain da Kuwait domin mayar da martani ga sabbin hare-haren da Amurka ta kai wa wasu biranen kasar. A Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa na karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto sun koka akan yadda matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addabar su. Ba ma iya bacci, ba ma iya zuwa gona, komai ba iya yi saboda cikin barayi. Sun tarwatsa mana yanki kusan tarwatsawa ta ƙarshe. Ko shekaran jiya ran Alhamis, 'yan bindiga sun je ƙauyen Mazau sun kashe mutum 6, sannan suka sake wucewa Turtsawa suka kashe mutum 4. To ko menene alamun cutar numfashi da ke samun jarirai da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 2? Yana farawa ne kamar mura-mura ga yara, wanda zai sa hancinsu ya toshe, suna tari, atishawa da nauyin numfashi. To sai ku biyo mu a shirinmu na lafiya zinariya domin jin ƙarin bayani. To amma yanzu ga labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa rundunar sojan Amurka ta ce an kashe dakarunta 2 kuma ɗaya ya yi ɓatan dabo yayin kare hare-haren da Iran ta kai Jordan. An kashe Falasɗinawa 9 a sabbin hare-haren Isra'ila a Gaza. A filin amsoshin takardunku kuwa muna ɗauke da bayani kan darajar sarakunan gargajiya a lokacin mulkin mallaka da kuma yadda abin yake a yanzu. Mutane masu daraja a cikin tsarin Hausawa, na farko akwai sarakuna. Na biyu akwai attajirai, na uku akwai malamai. Malaman nan sun hada da malaman da suke koyar da addini ko wanda suke jagorantar mutane wajen sha'anin sallah, wato limamai kenan. To akwai kuma maimacin Gani Mina Hanya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kun waye gari lafiya, sannan ku da kasancewa da zangon farko ne da shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bona tare da Jamus.
To a cikin shirin za ku ji cewa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kafa kwamitin hakurkurtar da 'ya'yanta da suka fusata kan tsayar da MA Abubakar a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta bai masu motocin haya wa'adin sauya fenti da lambobin ababen hawa domin inganta tsaron al'umma. Yayin da ita kuma majalisar mashawarcan ƙasar ta Nijar ke shirin fara muhawara kan hanyoyin tsara ayyukan raya ƙasa. Za ku ji cewa Jamus na aikin haɗin gwiwa da Ghana domin daƙile kwararar jama'a zuwa Turai ta barauniyar hanya. Kyamar da baƙi baƙaƙen fata ke fuskanta Afirka ta Kudu ta ci karo da muradan tsohon shugaban ƙasar Nelson Mandela da ake bikin ranarsa ta yau. Waɗannan za su zo muku ne a cikin shirin sharhunan bayan labarai bayan kun sha labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW Labarun duniya. Amurka da Iran sun ci gaba da musayar wuta kwanaki 7 a jere bayan rushewar sulhu. Jami'in tsaro a Jamus ya faɗo daga jirgin ƙasa da ke tsaka da tafiya sanadiyar rikici da fasinja. Shugaban Gabon na son tattaunawa da Macron kan makomar sojojin Faransa a ƙasarsa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW kuke saurara daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin muna tafi da ciniki da masana'antu da hadadar kasuwannin duniya da ku shiga kulab. Daga bisani mu kawo muku amsoshin takardunku da ma wasiƙun ku masu sauraro. To amma zan fara da labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW Labarun duniya. Iran ta yi kira ga al'ummar Jordan da su tashi su yaƙi Amurka. 'Yan tawayen Mali na Azawad sun kai wa sojojin ƙasar harin kwanton ɓauna. Haɗarin mota ya halaka ƙananan yara ɗalibai 23 a Uganda. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Muna tafa da shirye-shiryen ji ka karu da zaɓi sanka da kuma ra'ayin malamai, amma kafin nan sai na gabatar da labaran duniya. DW Labarun duniya. Iran ta sanar da dakatar da alkawuran da ta ɗauka na yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka. Harin Isra'ila ya kashe yara da dama a Gaza. Dan fafutukar ƙasar Indiya nan da ya shiga yajin cin abinci na kwance a gadon asibiti. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani babban janar ɗin Iran ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. A Najeriya, kotun koli ta ba da umarnin ƙwace wasu manyan ƙadarori 7 da ake alakanta su da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN wato Godwin Efemele. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ga labaran bi da bi. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, kotun koli ta ba da umarnin kwace wasu manyan kadarori 7 da ke da alaka da tsohon gwamnan babban bankin kasar Godwin Emefiele. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Wani babban jami'in wato sojin Iran ya gargaɗi cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. Karfe 5 cece agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 4 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International. RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango. Abdullahi Isa. Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta shigar da tuhume guda 10 kan batutuwan da suka shafi ta'addanci kan mutane 3 da suke da hannu a batun sace wasu ɗalibai a kudancin ƙasar, yayin da a safiyar Asabar ne aka kai wani hari kan sojojin Mali da ke barin garin Anefis. Za ku ji kuma cewa a Libya kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta tabbatar da cewa za a ci gaba da shari'a da aka dade ana jira game da laifukan cin zarafin bil'adama kan wani daya daga cikin shugabannin fursunoni gidajen yari na ƙasar ta Libya kenan. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru. Kana daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryen masu farin jini su biyo baya. Yanzu bari mu fara da labarun, da farko ga kanunsu. Shugaba Xi Jinping ya buƙaci a gudanar da aikin ceto a tsanake bayan rugujewar ɓangaren wani tsauni a Chongqing. Cibiyar CDC ta Afirka ta yaba wa Sin bisa goyon bayanta ga daƙile cutar Ebola. A can Najeriya kuwa za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta samar da wani katafaren fili da ya kunshi rukunin ƙananan masana'antu daban-daban. Kuna tare ne da tashar CRI